ka auri kyakkyawa wacce take ma kyau, wacce take burge ka. Ka sa a komai ma kana son mai kyau ko? To saboda haka karka idan ka zo aure ka je ka auri wacce in ka kalle ta zaka ranka zai baci. Ka auri wacce in ka kalle ta zaka ko bakin ci kake zaka yi farin ciki. Ka sa akwai irin wayannan ko kyawawa. To saboda haka in zaka auri mace ka auri kyakkyawa. Mu in zamu auri mace kyakkyawa zamu aura. Shi sa Allah madaukakin sarki ya ce fankihu ma taba lakum. Haka Allah ya ce in zaka aura ka auri wacce ta yi me, wacce ta ma daɗi, wacce za ta rinka saka farin ciki. In ka kalle ta zaka ga ta yi kyau. Ba wacce in dai kwalliya an ka kalle ta ba sai ka ƙara bakin ciki ba saboda sai a hankali. To saboda ka auri kyakkyawa. Haka Allah madaukakin sarki ya ce. Saboda haka wani ya ce ma wai in zaka auri mace kar ka auri kyakkyawa, amma kar ya zama kyan shine abu na farko da zaka duba. To idan ta ci jarabawa a halaye, to yanzu sai ka dawo maganan kyau, sai ka ci ga kyau ga hali, abin da ake so kenan ko? To saboda haka in ka samu mai hali mai kyau to yanzu sai ka dawo maganan kyakkyawa. In zaka